Jama'a masu kallon Africa TV, barkanmu da sake saduwa a ci gaban shirinmu na Africa Tech, inda muke bayani akan abin da ya shafi na'ura mai kwakwalwa wato kwamfuta. A makon da ya gabata mun yi bayani ne akan abubuwan da suka hada shi system unit, inda muka tsaya akan ma'ana CMOS battery. Yau idan mai kowa mai komai ya kai mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Akwai kuma hard disk, ma'ana hard disk drive, wanda hard disk drive shi ma storage device ne, kamar yadda muka ce RAM storage device ne. Amma shi hard disk yana da bambanci da RAM, saboda yana storing information ne mai girma kuma permanently. Shi kuma RAM muka ce yana storing ne temporarily wa processor. Shi wannan duk wani aiki da ka yi a cikin kwamfuta, ka kashe kwamfutar ka, gobe ka zo ka kunna ka ga wannan abun yana nan, to ba komai ba ne ya maka wannan aikin sai shi wannan hard disk drive din naka. Sannan hard disk din nan suna nan kala-kala, su ma akwai SATA hard disk, akwai kuma IDE hard disk. Dukkaninsu abu ɗaya ne, sai dai bambanci na kirkira. Wannan yana amfani da ma'ana pin ne, shine mai IDE din, ramuka ne. Shi kuma wannan yana nan flat ne haka, kuma cable ɗinsu ana jona shi ne shi ɗin da motherboard. Yana kuma samun wuta ne daga power pack direct. Shi yasa muka ce power pack ɗin nan yana da wani cable ko kuma wani connector masu guda hudu wanda ake jonawa hard disk, kuma ake jonawa shi CD-ROM da kuma floppy disk. To hard disk shi din yana samun wuta ne direct daga shi power pack. Sannan kuma wannan hard disk din akwai abubuwa a cikinsa waɗanda su ne suka ba shi dama har ya ajiye abu na tsawon lokaci. Sannan kuma idan ya aji abun ya karanta shi, mana idan ka buɗe ka iya ka gan shi a karanci. Sannan kuma ya ba wannan abun da ka aje dama ta yadda ba zai lalace ba idan dai har ba hard disk ɗin ba ne ya lalace, kuma abin da kan iya lalata shi shine ya fada a ƙasa, ko kuma ka sanya mishi kayan da ya fi ƙarfin shi. Daga cikin wayan abubuwan akwai kwamfanin ne guda 4 wayanda suka sa shi ya zama yana da irin wannan damar da zai gabatar da wannan aikin. Akwai kamar abin da ake cewa platter, akwai read and write arm, akwai gasu nan dai abubuwa guda 4 wayanda su ne suka haɗu suka sa shi ya zama sunan abin da ya zama. To kuma hard disk din nan shi ma din yana zuwa ne in different capacity, yana zuwa capacity by capacity, girma zuwa girma. Shi ma ana mai lissafi ne irin na 100, na 1000 da na 10,000, ma'ana megabytes, gigabytes da kuma terabyte. So girman hard disk ɗinka girman abin da zai iya ya ɗaukan maka. Sai dai mu sani kowane operating system yana da girman size ɗin da yake so, ma'ana kowane shimfiɗa kake so ka yi yana da girman ɗakin da yake so a shimfiɗa shi. Haka kuma kowane application za ka sa a kwamfuta to yana da girman space ɗin da yake so. To kaga in ka ɗiba applications manya kuma masu yawa, to kana buƙatar ka samu space ɗin da za su zauna shi ma babba kuma mai girma. Kenan kana buƙatar hard disk, tun da shi hard disk ɗin nan da muke gani mun ce shi ne wanda yake aje dukkanin wani abu, duk wani abu na softwares da za ka sa a cikin kwamfuta, to a cikin hard disk ɗinka yake zama. Daga aikin da kai da kuma abun da kai installing wa ita kwamfutar yana cikin wannan. Dukkanin wasu bidiyoyinka da ka aje, ko wa'insu hotuna, ko wa'insu rubuce-rubuce, ko wasu files ɗinka da wasu document ɗinka, ba inda suke zuwa sai cikin hard disk ɗinka. To daga lokacin da aka cire hard disk ɗin nan, to ba za ka samu komai da ka aje a kwamfutar ka ba, saboda an ɗauke shi daga cikin inda yake, ma'ana cikin wannan hard disk ɗin. Sannan kuma girman hard disk ɗinka kamar yadda na ce girman abin da kwamfuta za ta aje maka. Kaga a can mun ce girman RAM ɗinka girman aikin da kwamfuta za ta maka. Aiki wani iri? Aiki na sauri, na yi maka aiki da wuri.
haka karfin processor ka da gudun shi shine zai taimaka wa RAM ɗinka ya gabatar da aikin da kake so ka gabatar cikin sauri. Shi kuma hard disk ɗin nan da muke magana, girman kayanka da kwamfutar ka ta tara ta ajiye girman hard disk ɗinka. Idan kana da misali 500 megabytes, wancan kuma yana da 1 terabyte, kaga mai 1 terabyte yana gaba da mai 500 megabyte, saboda 1 TB yana gaba da 500 MB, saboda MB ake kallo, ma'ana alphabet din ake kallo, bakin ake kallo, ba kuma number din ba. Sannan kuma wannan hard disk yadda zaka iya ka gane girmansa a software ɗinka can in ka je inda ake duba shi, ka je properties na my computers ka yi right click, ka je my computers ka je properties ka yi right click, za ka gagga duk bayanin da kake so ka gani akan RAM ɗinka. Sannan shi kuma hard disk idan ka je my computer ka bude, ko da yaushe hard disk ɗin nan yana zuwa ne a local disk C. Sannan kuma ana iya a raba hard disk ɗin nan a software ɗin nan, a raba shi a partitioning ɗinsa lokacin da ka je sa operating system. Ka raba shi biyu, ka sa mashi window nan ma ka ƙara sa mashi wani window. In ka ga dama ka sa window 7 nan, in ka ga dama ka sa window 8 nan, in ka ga dama ka sa 8 nan ka sa nan. Duka a hard disk ɗaya yana da ƙarfi da damar da za ka iya datsa shi biyu. Nan ka sa operating system daban, nan ka sa daban, nan ka zuba kaya daban, nan ma ka zuba kaya daban. In ka je local disk C ɗinka, tun da normally hard disk yana zuwa ne a local disk C, in ka raba shi shine zai baka C da D, sauran abubuwanka kuma sai su zo E, F har zuwa ƙasa. Wa'ina irin abubuwa su ne kamar su CD-ROMs ɗinka da kuma sauran removable device ɗin da za ka sa ko kuma ka sa. To a nan gurin hard disk ɗinka shi yake ɗaukan komai kamar yadda muka ce, shi kuma yake ajiye maka dukkanin abun da kake da su a cikin kwamfutarka. Daga lokacin da hard disk ɗinka ya fara samun matsala, yana iya sa kwamfutar ka ga tana slow, saboda kayan da kake aiki da su ba su samu guri mai kyau ba. Wannan abun, wannan platter ɗin ko kuma wannan read and write arm ɗin baya iya ya karanta maka saƙon da ke cikin shi wannan hard disk ɗin. To wannan ɗaya daga cikin hudu na abubuwan nan ko actuator ɗin nan, don guda hudu ne kamar da na faɗa, ɗaya daga cikin hudu idan ya samu matsala, to kwamfutar nan tana iya ta rika baka matsala daidai da abun nan da ya samu matsala. Ko dai ta rika slow, abun da ka sa mata kai saving ka aje ya zama baya iya ya zauna, ko kuma kana kunna kwamfutar ka ga ta nuna maka wani rubutu blue haka ko green. Wannan yana alakanta cewa to wannan actuator din ya samu matsala, wanda yake ɗaya daga cikin hudun abubuwan nan da suke components na wannan shi hard disk din. Abin kuma da ke iya lalata shi kamar yadda na faɗa shine ko dai ya faɗa a ƙasa, saboda abubuwa ne masu santsi wa'innan abubuwan guda hudu, wanda idan ɗaya ya samu matsala ko ya karye ko ya lankwashe, to zai iya hana ta yi abun da ya kamata ta yi ita wannan kwamfutar. Domin ai software muke amfani da su mai operating ita kwamfutar, kuma softwares din nan duka mun ce suna cikin wannan hard disk din ke. To kenan dukkanin wa'innan ayyukan da muke yi suna cikin hard disk din, ta yadda idan ɗaya daga ciki ya samu matsala, shi kenan hard disk ɗinka zai iya baka damuwa. Kuma daga lokacin da ka fahimci kwamfutar ka ta fara canza maka halayya na irin wa'innan bayanan, ko dai ta rika maka slow, ko kuma operating system ɗinka ya butin da wuri, ko kuma ta rika nuna maka green rubutu ko blue rubutu farkon butin, to fa kana buƙatar ka gaggauta yin backup na files ɗinka. Ya ake yin backup? Shine ka nemi wani daga cikin removable devices ko external hard disk drive. Mun ce external hard disk drive, can kuma internal. Shi wancan na cikin kwamfuta ne, wanda an sa mashi operating system, kwamfutar da shi za ta tashi ta fara aiki. Shi kuma wannan a waje yake, za ka iya amfani ne da USB cable, ka jona shi a USB port na bayan wannan input and output port ɗin naka, sai ya aiki maka kamar yadda ka san kana amfani da flash ɗinka. Ka kwashe abunka, saboda yana da girma,
in wancan kana da kamar 2 terabyte ne, to wannan ma kaga kana buƙatar ka samu 2 terabyte din, ta yadda zai baka dama ka kwashe dukkanin abin da zaka kwashe a cikinsa, ka samu wani hard disk din, ko kuma in ka gyara wancan ka kwaso wa'annan abin ka dawo da su. Amma idan hard disk ɗinka ka kuskura ya mutu, ya yi corrupting, ya lalace gaba ɗaya, to fa ka yi asaran duka files ɗinka. To a nan gurin yana da kyau ka rika ƙoƙari kana backing up ɗin files ɗinka masu mahimmanci. Wasu abubuwan ka da ka san suna da mahimmanci, to ka rika kwashe su, kana samun wani storage device ɗin kana ajiyewa a cikinsa. Wani storage device ɗin kamar shi external hard disk drive ɗin nan. A wannan kenan akan abin da ya shafi shi hard disk drive, kuma za mu dakata a daidai wannan lokaci saboda lokaci ya riga ya kai. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba a cikin wannan shiri na Africa Tech a wannan tasha ta Africa TV, tare da ni injiniya Bashir Idris Bash Tech.